tankal kaga wata yarinya kyakkyawa maje gurin ta faɗa mata soyayya. Matantan Allah ki taimaka ki ansa soyayya ta kasan kwatan kulma ya san ina san ki dan Allah ki taimaka roƙon ki nake dan Allah soyayya ta san ki nake wallahi kin manni ƴan mata dan Allah kada ki mun haka na san zaki amince da soyayya ta nan ki kawai zaki taimaka ki faɗa. Lakatan kulwawa ne baka san so ba. Bro, yanzu so kake mai bita ne to muje. Kake gani bro in na shawo kanta yarinyar nan za ta gara kyakkyawa ce wallahi. Ko ya kace bro ni da ina son wallahi kyakkyawa ce amma ba ka shawo kanta ba. Na gane ko? Ina da haika gane. Ta kulliya naga uwa ta bace wannan yarinya kai dalla mu je kai wawa ne ba kai kace kana son ta ba na tafi. Ayye kogi ko kai ne ruwan bagaje gayya ta sarki. Biro gaskiya kai dan sa'a ne mu da muka zo gashi za ta yi wanka kai gwanin farin ciki. Biro so aljana ce ta kuyi. Bro kenan mun shiga kuma kaɗa mahim muje gudu kenan za ta kamo mu. Bro ai ina son yanzu mai sha. Ga idan kuɗi kenan mun mutu. Ku ga yan iska ko yau sai na yi maganin ku kamo shi sai na cinye shi. Kenan ta kula yanzu ba za mu sha ba ka ba ni shawarar arziki abokina. Wannan shi ne hukuncin da ya dace da ku. Bro ba za ka zo ka fito da ni ba. Ke don kutumar uban ka tanko da mahin ɗin fa. Mahin kuma bro.